yare dan wanke mana dan wanke nan da dan wanke cikin naka da a yi ciki gaba ɗaya bai ɗauka yau ma ba zai mutu ne kaga wancan gayan kuro ba alhaji shi ne kuma san gayan shi ne bari wanke cikin namun nan kuɗi ba za mu rasu wani abu ba ka bari nan ba wanda yake ɗibar gida Nuna. Wadibo. gayu mutane wadibo ara dukare wallahi Allah ya to nake gaya maka shani irin nan ba su dawo bane nake gaya su a saka a gari kana wannan nake gaya maka aradu nake gaya ma na yanzu haka daga gidda garuga nake na daga shanu inna na ya dauka kuma za mu rigima kado ya daina magana amma wai kado kuma wai kado aradu babban ku ne ko wai wallahi babban mu ne ka san me yake faruwa ne aradu nake gaya ma na shanu wurin innan mu na ni ina so a share shanun nan guda daya akwai wasu gayu sun zo unguwar mu ni ba ina so in koyi wanka duk ba wannan batun da ba a samu kuɗin ba a yanzu ka shan me ke tafiya ne ka ne ya hana wallahi ya shi ba wani shanu da za a siyar duk ana alfahari da ni duk argan da ni kaɗai ne dan wanka argan nan haka duk kai ka san yanzu ka san ya muke ciki ne yanzu ya ake ciki ne ka gane tun da yanzu shanu in ba za su ɗan samu ba ai bayan da za a yi kaje ko ɗakin kaɗonka a gane ka ɗan samu mana wasu kuɗin da zamu je a ɗan kashe kai gadi ne kuna so fita da kai gari ne ka gane so ka ɗan daina sa wannan rigar taka da wannan rigar da kan naka ka gane aradu ka duba takalmin kabar ka ba takalmin ka ba takalmin kofi na wallahi ba ka ba aradu haka ne to yanzu abin da za a yi yanzu ya faɗan wani abu yanzu dai yanzu a fara daga yau mana kuma wankan nan fa ina so in koya da gaske saboda har mafarki na ka gara ina karka damu mafarki na tayi ina mafarkin ku karka damu mutumi na karka damu za ka koyi magana tare da mu ba kana tare da don money ne ka gane karka damu yanzu ba mu wani abu sai mu dan zakiya ka gane so wallahi yanzu ne ba da kuɗi a jikina iya 700 ne ba kai wannan ne wallahi iya wannan shine kuɗi ruwa mana kai me sani ba wallahi wannan wayo ne bara mu bar ku kuɗin wannan ma kuɗin kada ne wallahi na je an aike ni bari mu je wannan din ma bura bana zai rage mana ka gane ne yanzu so an jima inda muka dun nan ko yaushe zan koyi yaushe za a koya mu wankan ka same mu inda muka amma baka tuwo da kuɗi dan shan zan gani akwai kuɗin ina wanda kake rike a falla ka sato shi da kuɗin bello duka a ɗaki bello yaya mu akwai mun shi saboda gaye za a koya mu to shikenan an gama kansu sai in na dasu gara kan cikin nan ne ma ne aradu an gama ai turo na nake ga ma wannan wandan naka mai baki da farin je ka samu kudin nan da ka ajiye a kasan kwallar za a baka a gane shikenan kai ma fa wannan jakan naka fara nan ka san na ma magana ina son ta ko kawai ka bari to shikenan jaka ne dai ina jakan nan ka damu shikenan bari mu je aradu amma gayunan suna da mutunci kai yanzu duk rigan nan namu ana gani na ni gaya ashe akwai uban gayu ashe a garin na kan shi su tukun sun canjo kaya suna wani kalan tafiya sai abin ya burge ni ma ina son koyi wanka to amma yanzu gaskiya ban san yadda zamu da ina ba ya ake ni shi margada kuma na ba shi 700 din nan da gaskiya shi an da shi da shanin nan duk yadda za a yi sai na koyi wankan nan har gwannan dai sai na zama gaya